first time da na tahiya ina sauka na ji ba wanda ya bugo man ya ce man turai ya kika sauka, to that was the time da na kuka mutuwar shi. To your excellency, a yau ne mai gidanki tsohon shugaban Najeriya Umaru Musa 'Yar'aduwa yake cika shekara 13 da rasuwa. Yaya kike ji a wannan ranar? Alhamdulillah, ban jin komi don na riga na saba dai tunanin shi koyaushe tunanin shi nake, so da yau da kullum ma ni duk ɗaya ne a wajena. Kawai dai bambancin yau ina jin daɗi saboda yadda mutane suka taruwa ana karatu ana yi mashi addu'a, to ina jin daɗin haka kuma ina masu godiya. To me zaki iya tunawa kan ranar da shugaba 'Yar'aduwa ya rasu? Alhamdulillah, idan ina azumi tun da ma bai lafiya ina azumi har ma ya mutu ina azumi ban bari ba. So na taho zan yi buɗe baki yana kwance yana kallo na ya ce ina jin kan bai da sai in tafi, sai na ce buɗe baki zan je in yi, sai ya kaɗa kan shi sai na tafi. To wannan abin kafin in dawo ina can aka kira ni aka ce in zo, gashi na tadda shi lumfashin shi haka. To wannan abin ya tsaya min a rai har yanzu, dan ina jin to me yasa ma na tafi buɗe bakin da na tsaya. To bayan hakan ya faru wani yanayi kika shiga? Ni musulma ce, na san akwai mutuwa akwai rayuwa, kuma na san Allah ke bada Allah ke kashewa. Allah ya bani Allah ya amsa, so me zan yi sai da in gode ma Allah saboda ba zan yi hushi da shi ba tunda shi ya bani shi ya anshi abin shi. Alhamdulillah. To wani abu zaki iya gaya mana wanda ba kowa ne ya sani ba kan ko halinsa ko kan yanayin rayuwarsa? To shi dai mutum ne simple, bai ɗauki duniya da komi ba gaskiya, saboda zai iya sa agogo a hannun shi guda ɗaya ya ta sa har leda agogon ta rabu biyu. Wallahi in ba na gani ba ya aje na gani, kawai ya san in ya saka sai hakalo karfen zai rike shi, to zai ci gaba da sa'a haka. He's a very simple person, kuma bai ɗauki duniya gaskiya da wani abu ba shi ba mutum ne mai son duniya ba. Ko shugabanci haka nan Allah ya kawo shi, Allah ya ce zai yi amma wai ba dan shi yana da wani ba mai guri ba ne na cewa zai yi a wani abin nan. Wani lokuta na farin ciki da kike tare da shugaba 'Yar'aduwa kike yawan tunawa? Wallahi every day na rayuwata farin ciki nake, dan mutane na cewa ba su taba ganin irin auren mu ba. Ke ni kaman kullun ni amarya ce, saboda ba anytime shi yasa da ya tafi office ake ga bai tsaya ko ina, zai zo gida. So in tahiya nayi nima da na sauka shi nake fara buga ma. So abinda na yi missing kenan, first time da na tahiya ina sauka na ji ba wanda ya bugo man ya ce man turai ya kika sauka, to that was the time da na kuka mutuwar shi. To yaya rayuwa bayan sauka gwamnati? To alhamdulillah, ni a gwamnati dama ni ba gwamnati nake ba, saboda ni a rayuwa ta gida home front ni nan nake, ‘ya'yana da jikoki na nan nake. In kin ga na je office din first lady to aiki gare ni, in zan yi wata 3 ba da aiki ba zan leka ba. So dama ni gida ce, to kuma da ya mutu sai na ci gaba da kula da ‘ya'yan shi da jikokin shi, kuma alhamdulillah duk da very successful. To ina ma Allah godiya, ba wani wanda ya fandare. To bayan rasuwar shugaba 'Yar'aduwa, yaya alakar ku iyalansa ta kasance da makusantansa, musamman waɗanda suka yi wato siyasa tare da shi da ma makarban gwamnatin shugaba Jonathan? To alhamdulillah sun muna tare da su, don ni gaskiya ni ba macen ce mai shiga harkar da ba tawa ba. So kuma bayan mutuwar shi ma yara na suna London suna karatu, so most of the time ma ni ina can. Amma dai in na gamu da su za mu yi normal dai wasa da dariya da sauransu yadda muke, amma dai ba wani matsala gaskiya. Shin your excellency kina da niyyar shiga harkokin siyasa nan gaba? A'a, ba ni da shi, dan ai na ga da siyasa take. Ni na yi siyasa tun daga ina makaranta secondary school,
lokacin da mai gidana ya zama president na Katsina Student Union, ni kuma ina memba na abin nan executive members nasa. To tun daga lokacin nake siyasa, kuma da Umar ya mutu ni ma na mutu da siyasa. Shikenan sai ya'ya da jikoki insha Allah. Da kika yi maganar 'ya'ya da jikoki, ko a cikin 'ya'yanki akwai waɗanda suke da burin shiga siyasa nan gaba? To, kin san shi ma kan shi bai da niyyar siyasa, bai da niyyar komi. Allah ne ya life din shi ya ja shi yayi haka. A'a, shi kawai rayuwar shi dai yana son ya teaching din shi, ya dawo gida ya zo mu zanna mai hira da 'ya'yan shi. To, 'ya'yana da jikoki na kawai ina nan ina masa addu'a da Allah ya tsara musu, alhamdulillah. So ba ni da wani abin nan. Wace shawara kike da ita zuwa ga sabuwar first lady da za ta hau, wato da mijinta zai hau mulki yanzu? To alhamdulillah, shawarar da zan bata dai shine ta yi haƙuri, ta ƙara haƙuri, ta ƙara haƙuri. Saboda in mijinta zai tsaya kamar yadda Umar ya hana a ce abin da ba daidai ba a yi da menene, kuma bai yin abin da za a ce shi ya yi, to ita ce target. Don nema haka na zama. Mijina bai shan giya, mijina bai neman mata, mijina ba is not corrupt. So me za a yi mashi a bashi haushi sai aka ce yana son matar shi, a ta atakin matar shi. To da shi da irin wannan sai ce haƙuri kawai, kuma ta jajirce da bashi shawara. Ita kaɗai za ta bashi shawara gaskiya. Duk wani wanda zai zagaye da shi zai bashi abin, zai ga mashi abin da yake so ne. Amma mata ita ce za ta zannar da shi ga abin da na ji ka ji abin da na ji ka bincika. To in ta yi wannan alhamdulillah, sauran kuma ta ban ma Allah. A lokacin da ake ta caccakaki mutane suka sa miki ido ana ta surutai, yaya kika ɗauki wannan abin? Ya kika shanye? To shi ma ya ga cewa wannan is coming. So ya ce Turai da Allah ki haƙuri. This is the price you have to pay for being my wife. Kuma kowa na son matar shi, ba wanda zai zage mijina ce yana so na, shi ma yana son matar shi. So it's natural, in dai kana da mata, ni duk abin da bai so ban san shi, ban yin shi. Ina ma first lady, ni har girki nake. Zan dafa mashi abinci, zan tafi kitchen ma daban, sun yi kitchen na ta da akwai kitchen, amma sai da ni na setting kitchen dina. Na cook dina kuma ni na kawo shi, ni nake biyan shi. Dan kawai zan ce mashi je ka abu, muna labari da mata haka zan fita in ce masa da Allah bari in zo. In ni zan hada abu na zan hada, in kuma ni zan ga mashi in ce kai kaza zan yi, amma ba cook din su ba. So in kana da good understanding da matarka, ai ba a hada. To za a ce ai matarka ko kana son matarka ko matarka ta mallake ka. Ba na bane understanding ne. In dai kina son ki zanna lafiya da mijinki, abinda bai so komai kike son shi ki bashi. Shi ne kawai zama lafiya. A ƙarshe dai wani saƙo kike da shi zuwa ga 'yan Najeriya? To saƙon da nake da shi shine yadda ƙasar nan ta zama su ta addu'a. Wannan abubuwa da suka faru, to shi ma addu'a ce kaɗai za ta yi maganin abu. Ba wani mutum wanda zai iya yin wannan sai Allah. Duk wanda ma ya ce zai iya, ƙarya yake, wallahi sai Allah. So da musulmai da kiristocin Najeriya, shawarar da zan ba mu gaba ɗaya mu dage mai taimaka ƙasar mu addu'a, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Duk inda muka tafi sai mun dawo. Ko mun yi gudun hijira, kana da kuɗi zaki iya tafiya, amma akwai ƴan uwanki, akwai danginki, akwai masoyanki. So in ke kin tafi su suna nan. So da always shine mai ta'adda, Ubangiji Allah ya ɗaukaki Najeriya, kuma duk matsalolin nan da muke da su Ubangiji Allah ya kawo mana sauki kuma ta hanya mai sauki.